أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا أخوانا مسلمين, wannan bayani ne ga matsayin mazhab na Malik game da wannan azumi da ake yi kwana 6 a watan Shawwal bayan Ramadan. Wato meye ne hukunci wanda yake an dogara da shi a wannan mazhab? Kafin yi bayanin me matsayin malikiya game da wannan azumi, yana da kyau mutane su fahimci wani abu game da mazhab. Akwai babban malami ana kiran shi Almazari, ya rasu hijira na da shekara 563, shine Abu Abdullah Muhammad bin Ali bin Umar bin Muhammad at-Tamimi al-Mazari al-Faqih al-Maliki al-Muhaddith at-Tabib. Wannan babban malami na fiqh kuma babban malami na hadisi kuma likita, me yace game da mazhab? Yace wa lastu ahmilu an-nas ala ghayri al-ma'ruf al-mashhur min madhhab Malik wa ashabi. Lalle ni bazan dauki mutane akan wani abu wanda yake ba sananne ba, shahararre daga cikin mazhab na Malik da abokan shi, wato ɗaliban shi. Wannan ya magana nan tun hijira na da shekara 563. Me dalilin shi yace zai tsaya ya taƙaita da mazhab na Malik da ɗaliban shi? Yace li anna al-war'a qalla balka da ya'dum, domin wara kama kai, kangewa da jin tsoron Allah Allah ya yi kaɗan, kai kada ya'dum ya kusan ma ya ɓace a wancan shekaru. Wata haffuzu ala diyanat kazalika, hakanan kuma tsare addini, tsarewa akan addini shi ma ya kusa ya ɓace. Wa kasrata shahawati wa kasrata man yadda ilm, sannan mafi yawan masu bin sha'awa, son zuciya, da yawan masu ikirarin ilimi, wa yatajasaru bi fatqil kharqi ala ra'i, kuma yakan yi ganganci kullum abin da yake so ya ƙara farkeke cewa akan mai ƙoƙarin ɗinkewa. Wa hatka hijabi haibatul mazhab, kuma kullum ƙoƙarinsu ko ƙoƙarin wayannan mutane shine su kece hijabi na darajar mazhab. Wa hadha min al-mufsadat allati la khafa'a biha. To yace lalle wannan ayyuka yana daga cikin munanan ayyuka masu ɓata aikin alheri wanda yake la khafa'a biha. Wayannan bayyanannu ne, ba a koyi suke ba. Duk wanda ka ga yana sukan mazhab yana kokarin ya kece ma mazhab hijabinta na mutunci, kuma ana kokarin ɗinke ilimi, yana kokarin farke shi, kuma yana ikirarin yana da ilimi da bin son zuciya, da duk wayannan mabannata ne. Wannan za a same shi a cikin al-mi'yar wan sharisi juz'i na 9 shafi na 229. To abun mamaki ne ɗalibanmu da suka je karatu kasashen gabas suka ɗauko wani manhaji na sukan mazhab, na keta mazhab, na kokarin dogara da kansu akan nusus ko dogara akan malaman da su ma ba su yarda da mazhab ba. Domin wannan duk malamin da bai yarda da mazhab ba yana cikin masu kawo fasadi cikin ƙasa, kamar yadda Almaziri ya ce. Saboda haka inda ake ɗaukar ilmi shine al-ma'ruf al-mashhur, abin da yake sananne kuma ya shahara. Ba a ɗaukan ilimi, hatta ilimin hadisi, sai daga cikin littattafai wayanda aka sani, wanda aka dogara a kansu, wanda ke kuma sun shahara. Mun ga wannan magana a muqaddimat ibn Salah, ma'rifat anwa' ulum al-hadith, shafi na 17. Me yace? Fa'ala al-amru idhan fi ma'rifati as-sahih wa ad-da'if. Wato al'amari da ya komo in ana son a san hadisi ingantacce wanda ke kuma hasan mai kyau, ila i'timadi ma nassa alaihi a'immatul hadith fi tasanifihim. Sai mun koma ga abin da shugabannin hadisai suka faɗe shi da nassi cewa wannan ingantacce ne ko wannan mai kyau ne, fi tasanifihim, a cikin littattafansu al-mu'tamada, wadda aka dogara a kansu, al-mashhura da suka shahara, allati yu'manu fiha, wayanda yake ana amincewa a cikin irin wayannan littattafan da ake dogara kuma suna da shahara, da shuhuratiha, domin su shahara min at-taghyir wa at-tahrif. Ba iya canja su, kuma ba iya karkatar da maganar. Ashe littafin da yake ko maganar da yake ba tabbatacciya bace, ba ingantacciya bace, ba ta shahara ba, wannan ana tsoro cewa za a iya canja magana. Saboda haka tunda ba ɗaukan ilimi, ba ɗaukan fatawa, ba ɗaukan sai akan abin da ya dogara aka yadda da shi al-mu'tamad. To yanzu zamu zo kan maganar mu cewa al-hukm al-mu'tamad fil madhhab game da wannan qadiyya azumi 6 na Shawwal annahu makruh, an karhanta shi. In an duba mukhtasar Khalil, shi Khalil din nan shine Khalil ibn Ishaq ibn Musa Diyauddin al-Jundi al-Maliki al-Misri, wanda yake an ya rasu
hijira na da shekara 776. A cikin mukhtasar me yace wa kuriha kaunuha albid ka sittatin min shawwal, kuma an karhanta in za yi azumin kwana uku ya kasance cikin wayannan kwanaki uku lokacin da ake farin wata, kamar yadda aka karhanta yin kwana 6 na azumi a cikin watan shawwal. To wannan shine hukuncin mazhab cewa makaruhi. To me yasa ya zama makaruhi a mazhab? Kafin mu je haka, shi hukunci wanda ake dogara a shi a al-hukm al-mu'tamad fil madhhab, to wani irin hukunci ne ake dogara da shi a cikin madhhab? Wato an samu wani malami Abu Muhammad Salih wanda ya rasu a shekara 631 bayan hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam, kamar yadda Sheikh Ulaish ya ruwaito a cikin littafin shi na fatawa, cewa shi Abu Muhammad Salih yana cewa innama yufta bi qawli Malik fil Muwatta. Abun farko da ake yin fatawa da shi shine maganan Malik a cikin Muwatta. Fa in lam yajid fi an-nazilati fa bi qawlihi fil Mudawwana. In ko mutum bai samu ba a cikin al-Muwatta fi nazilatin cikin wani abu wanda zai faru, fa bi qawlihi fil Mudawwana, sai amfani da maganar shi wadda ke cikin al-Mudawwana. Fa in lam yajid fa bi qawli ibn Qasim fiha. In kuma ba a samu maganar Malik al-Mudawwana ba, sai a bi maganar ibn Qasim a cikin ita al-Mudawwana. Wa illa fa bi qawlihi fi ghayriha. In kuma ba a samu maganar ibn Qasim a cikin al-Mudawwana ba, sai a bi maganar Malik fi ghayriha a cikin wani ba Mudawwana ba, kamar mustakhraja al-Utbiyya. Wa illa fa aqawilu ahli al-madhhab. In kuma ba a samu a cikin sauran littattafai ba da aka rawaito maganar Malik, to sai a bi maganganun mutanen mazhab. Wannan ya nuna kenan daga farko abin da ake kula da shi maganan shi imamul mazhab a cikin Muwatta, sannan al-Mudawwana, sannan maganar Ibn al-Qasim a cikin al-Mudawwana, sannan sauran littattafan da aka rawaito maganar Malik a ciki, sannan a je maganan malaman mazhab. Shine tartibin yadda ake ɗaukar hukunci a Malikiyya. To in mun fahimci haka, abun mamaki ne a ce mutanen da ba su yadda da mazhab ba, ko suna ƙoƙarin kauda wannan mazhab ta Malikiyya daga wannan ƙasa tamu, suna ƙoƙarin shuka wata mazhab ko wani manhaji daban, a ce su ne kuma za su yi karanta littattafan Malikiyya ƙoƙarin rusa maganan shi imamul mazhab Malik ɗin gaba ɗaya. Suna amfani da maganganu wanda yake ghairu mu'tamada, wanda ba a dogara kansu ba, ko magana shadda wanda ta karkace daga hanya, domin maganan imam ita ce abun bi. An samu wasu malamai wanda suke intisabi zuwa Malikiyya hakika, wanda yake suna da nasu ra'ayoyi game da al'amura, amma dai duk sun kauce wa wannan mazhab da take nuna cewa aikin salaf shine a gaba akan duk wani riwaya da za a yi. To malamin da ya kauce akan wannan bai zama hujja ba akan Malikiyya, sai dai ita Malikiyya ita ce hujja akan shi. Saboda haka za mu iya gane cewa bai yiwa ka yinka inkarin mazhab, ko ka ce kai ba ruwanka da shi, ko ka yinka yin wani aiki na kokarin rusa shi, sannan kuma a yanzu wai ka ce za ka yi amfani da wannan mazhab kuma ka rusa shi mazhab din. Wannan akwai rashin adalci da kuma tunani. Saboda haka in har akwai wata ƙadiyya a cikin mazhab Malik, farko Muwatta shi ita ke yanke hukunci. To wannan maganan cewa azumi 6 cikin Shawwal makaruhi ne a mazhab Malik shine aka dogara akan shi. An samu hukuncin ne daga Muwatta, nassi ne daga Muwatta, ba ta'wili yake bukata ba, nassi daga Muwatta wa imamul mazhab qauli Malik. A cikin Muwatta nan me aka ruwaito? قال يحيى سمعت مالكا يقول ناجي للي مالك ينا فدا في صيام 6 أيام بعد الفطر في رمضان، azumi 6 da ake yi bayan an buɗe baki daga Ramadan. Innahu lam yara ahadan min ahli al-ilm wal fiqh yasumu, cewa Malik bai ga wani mutum ɗaya daga cikin mutanen ilimi ko mutanen fiqhu suna yin wannan azumi ba. walam yablughni dhalika an ahadin min as-salaf, hakanan bai zo mun ba ilimi daga ɗaya daga cikin salaf, ba ma na Madina ba, duk wani magabaci ban je na wannan azumi ba. Wa inna ahlal ilm, to kuma lalle ma'abotan ilimi yakrahuna dhalika, suna karhanta yin wannan azumi.
wa yakhafuna bid'atahu kuma suna tsoron bid'ar shi. Akwai wannan wa da ke yawanci masu kokarin sukan wannan hukunci ba sa kawo wancan hukuncin cewa bai ga salaf suna yin wannan ba, kai salaf ma sun ba da hukuncin makaruhi ne. Me yasa? Domin suna tsoron bid'a ne. sai kuma ya ce wa an yulhiqa bi ramadan ma laysa minhu. A cikin kuma dalilai na biyu shine suna tsoro a jingina a hada da ramadan abinda baya cikin ramadan, domin da mutum ya salla idi ya kare ramadan duk ladar shi wanda Allah ce zai gafarta mishi duka zunuban shi, to ya kare shi sake idi ana ke farin cikin an kare ibada ta ramadan. Don falalar ramadan da falalar lailatul qadr da kiyamun ramadan ya isa mutum dukkan wani abu da yake so. Me yake tsoro? An yulhiqa bi ramadan ma laysa minhu ahlul jahalati wal jafa, ma abotan jahilci, jafa da ƙauyawa za su hada da ramadan abinda baya cikin ramadan. law ra'aw zalika rukhsatan, da sun ga wani rangwame min ahlil ilmi, rangwame cewa a yi shi daga mutane ma abotan ilmi. wara'ahum ya'maluna zalika, kuma suka gansu suna yin haka, da sun samu rangwamen cewa a yi ba makaruhi ba kuma suka ga suna yi su ma, to jahilai za su ɗauka abu ne da ramadan abin da ya faru kenan. Shi yasa kuke jin raddi nan da can nan da can. wa'annan ahlul jahalati wal jafa'i suna ba Malik raddi, abin da yake tsoro gashi ya faru. Malami ne zai tashi kan minbari an ƙara ramadan to mutane ga 6 shawwal, abin da yake shi ya kamata ya hana su ma, domin rashin sanin sunna. Domin wurin Malik duk aikin da salaf bai yi ba ko an rawaito hadisi ya inganta ma ya fi inganci, in dai salaf din nan in dai su muke koyi da su, in ba su yi aiki da shi ba, to wurin Malik ba aiki da wannan hadisi, yin aiki da shi ma bid'a ne. Wannan shine mazhab ta ɗauka ta ce makaruhi ne, domin magabata sun ce makaruhi ne. To me yasa ya zama makaruhi? Ya zama makaruhi li bid'iyyatihi. Duk lokacin da kuka ji an rawaito hadisi sai Malik ce wa yakrahu zalika, yana karhanta shi ne domin kirkiro aiki da shi, da in salaf ba su yi aiki da shi ba, kirkiro aiki da shi bid'a ne. Saboda haka makruh limadha li bid'iyyatihi, domin kai ne zaka fara aiki salaf ba su riga ka ba, kaga ka shigo da wani aikin da ka fara wanda salaf ba su riga ka ba. Wannan shine madhhab ahli al-Madina, shine madhhab al-fuqaha al-Madina. To wani zai iya cewa kamar yadda masu itiradi da wannan hukunci suke cewa an arwaito daga mutarrif kuma yana wato dan kanwar Malik. Abu Zaid ya rawaito shi cikin Nawadir az-Ziyadat. قال مطرف إنما كره مالك صيامها لئلا يلهق أهل الجهل ذلك برمضان وأما من رغب في ذلك لما جاء فيه فلم ينهه. cewa mutarrif wanda ke shi ma cikin ɗaliban Malik ya ce Malik ya kan karhanta wannan domin kada a hada kan jahilai su hada shi da Ramadan, amma wanda ya fatan ya yi shi domin abin da aka ruwaito game da shi Malik bai hana ba. Wannan magana bata tabbata ba. Abin da ya tabbata mashuri mu'tamad shine Malik yana karhanta shi, malamai suna karhanta shi kuma suna ganin bid'a shi, kuma dalili biyu, dan salaf ba su yi ba, kuma na biyu shine kuma wannan dalilin da shi mutarraf ya ƙara rawaitowa da shi. Ba za a ɗauka wannan magana ta mutarraf ba kuma mazhab ba ta ɗauke shi ba. A tawdih wanda ya rubuta Mukhtasar Khalil ya ce wa lam ya'khudh mutarrif wa ghayruhu bi karahati Malik wa ta'lilihi. Shi wannan bai riki karhancin Malik da kuma dalilin da Malik ya bayar ba. Yace wa inna ma kariha Malik zalika makhafata an yulhiqaha ahlul jahlati wal wada. Kawai abin da yake cewa Malik ya karhanta wannan ne domin tsoron kan jahilai su hada shi da Ramadan, wato bai karbi wannan ta'alil na Malik ba. Sannan mun ce a mazhab
ba abin magana kowa sai magana imamin mazhab. Sannan shi wannan mutarrif din nan a cikin littafi at-tankil bima fi ta'anibil kautsari min al-abatil juz'i na 2 shafi na 716 qala ibnu adi yarwi al-manakira an ibnu abi dhi'b wa malik. Shi mutarrif din nan ko da yake an san fiqa ne bukhari muslim da an san fiqa ne amma kuma me yana ruwaito manakir wanda yake ana inkari yana ruwaito su daga ibnu abi dhi'b da malik da yawa yakan ruwaito abu wanda ya saba ma abin da shi malik yayi nassin shi cikin muwatta ko cikin almudawwana. Saboda haka bai tabbata ba abin da yake mu'tamad maganan malik wanda yake mashhura mu'tamada kuma akan shi ne mazhab ya tafi. Saboda haka duk wani wanda ya kawo maganan wayansu malamai na mazhab wanda ba su bi wannan mazhab ba abin maganar su domin ga imamul mazhab yayi nassi akai. Saboda haka in ka ce al-Qurtubi mai tafsiri yayi shi mufassir ne ba littafin faqihu ba itimadi akan shi. In ka ce Ibn Abdul Bar ya faɗi haka Ibn Abdul al-Muhaddith ne ba faqihi bane ba itimadi akan shi a mazhab Malik. Wanda ake itimadi akan su a mazhab Malik su ne wanda suka kayyade kansu da maganar imam na farko sannan kuma a bijeri haka. To shi wannan hadisin da aka ruwaito duk cikin su dan Muslim ya ruwaito shi shine ma ake ma karkata zuwa gare shi domin Muslim ya dauki alkawalin cewa ba zai ruwaito hadisi ba sai wanda yake ingantacce. To shi wannan hadisi da Muslim ya ruwaito shi ta hanya Sa'ad bin Sa'id bin Qais. Shi kuma ya ruwaito an Umar bin Thabit ibn Harith. Shi wannan hadith da Muslim ya ruwaito shi daga Sa'ad bin Sa'id bin Qais. Shi kuma ya ruwaito shi an Amr bin Thabit bin Haris al-Khazraji an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu annahu haddathahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ni annabi yace man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal kana ka siyami dahar. Cewa wanda ya azumin Ramadan sannan ya biyo wannan azumin Ramadan atba'ahu sittan da shida domin sittan ba sittatin ba in za a fassara shi sace da dare shida min shawwal na shawwal kana ka siyamin dahar ya zama kamar azumi na shekara. Wannan kalimar sittan nan ma ta kawo iskal domin da kamar fasaha ta annabi ne zai ce man sama ramadana thumma atba'ahu sittatan min shawwal kamar yadda Malik ya faɗa a cikin hadisin shi da ya ce sittati ayyamin min shawwal. To shi ne fasaha ta larabci wanda ake mu'tamad. To game da wannan hadith qala Abu al-Abbas Ahmad bin Umar bin Ibrahim al-Ansari al-Qurtubi wannan ya rasu shekara 656 bayan hijira fi kitabihi al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitabi Muslim. A cikin wannan littafi shi Abu al-Abbas Ahmad bin Umar al-Ansari al-Qurtubi ne ce qultu wa hadith Abi Ayyub al-Mutaqaddim wannan hadith na Abu Ayyub wanda ya gabata wato na sittan min Shawwal wa in kana qad kharrajahu Muslim ko da yake Muslim ya fitar da wannan hadisi laysa bi sahihin hadisi ba ingantacce bane wa huwa min jumlatil ahadith ad-da'ifa yana daga cikin hadisai masu rauni al-waqi'a fi kitabi wanda suka auku cikin littafin shi wato sahihi Muslim. Wazalika li'anna fi isnadihi me yasa ya zama da'ifi domin a cikin isnadin wannan hadisin da aka rawaito shi akwai wanda ake kira Sa'ad bin Sa'id bin Qais. Qala fihi an-Nasa'i a wani wuri ya ce laysa bi qawi ba mutum ne mai karfin hadisi ba wa ghayruhu yud'ifuhu kuma wani shi yana raunana shi kama zakarahu Tirmidhi hakanan kamar yadda Tirmidhi ambace shi wa qad infarada bihi an Umar bin Thabit kuma shi kadai ta kaita daga rawaito hadisin nan daga Umar bin Thabit. Qala Abu Amr ibn Abdul Bar ya fada malamin hadisi azunnu anna Sheikh Umar bin Thabit cewa wannan Umar bin Thabit wanda yake daga wurin shi ne Sa'ad bin Sa'id bin Qais ya rawaito wannan hadisin shi kadai lam yakun inda Malikin wato bai kasance a wurin Malik ba mimman yu'tamadu alaihi wanda ake dogara akan shi. Shi Sheikhun Sa'ad ba a dogara akan shi a kamar yadda Ibn Malik bai dogara akan shi ba wato bai ga ingancin wayannan hadisi ba saboda hadisin da suke mata kama da shi ba ingantacce bane. Muslim ma an soki Muslim da rawaito shi a cikin sahihin shi. Sauran kuma riwayoyi da ba a magana su. To wanne ya kawo me yasa maganar Malik in ta yi maganar Malik take girgiza irin waɗannan malamai? Me yasa take girgiza su? Domin an ruwaito Sufyan bin Uyayna wanda yake ya rasu shekara 198 bayan hijiran Annabi alaihi salatu wassalam wanda yake yayi zamani da Malik
al-hakim ya rawaito a cikin mustadrak. Shi hakim din ya rasu shekara 405. An rawaito daga abi huraira me yace qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yushiku an-nas an yadribu akbad al-ibil, lalle ya kusa mutane za su dinga dukan hantan wato raƙumma, wato suna tafiya. Fala yajiduna aliman, ba za su samu wani mai ilimi ba a'lama min alimil madina, fiye da mai ilimin madina. Da ya ce yushiku kusa kenan, ba da dadewa ba. Za a zo ana neman ilimi, ba za a samu malami kamar shi ba. Abinda Malik ya bambanta da sauran malamai hadisai, ba wuya bid'a ta shigo cikin hadisi sai Malik ya sauri, Allah ya bashi basira ya ce to mu kayyade ilimin riwayan hadisi da sunna, mu ga me magabata suke yi, in ba sa yi to mu ajiye wannan hadisin, domin shaitan zai iya labewa da riwaya ta hannun mutum ɗaya ko biyu a yi tsammani fiqa ne, ya zo ya kawo bid'a cikin addinin musulunci. Me az-Zahabi yace game da wannan hadith? Az-Zahabi ya rasu shekara 748 bayan hijira annabi alaihi salatu wasallam. Ya ce fi talkhis a littafin shi ya ce ala shart muslim, wannan hadisi yana kan sharaɗin muslim. Qala Sufyan ibn Uyayna, shi Sufyan ibn Uyayna da ya rawaito wannan hadisin yake cewa kanu yarawna malikan, suna cewa wannan malamin nan da annabi alaihi salatu wassalam yake ishara da shi, sun gani malamai suna ganin shine Malik. Qala Abdurrazzaq, kunna nara annahu malikan, mun kasance muna ganin cewa fa shine Malik. Wala yu'rafu hadha al-ism, ba san wannan sunan ba, wato wannan wasafin da annabi yake li ghairihi ga wani Malik ba. Wala duribat akbad al-ibil, haka nan ba addaki hantan raqumma, wato ai tafiya ba, ila ahdin, zuwa ga wani malami misla ma duribat ilayhi, kaman yanda aka yi tafiya ko aka daki raqumma zuwa neman fatawa wurin Malik. Saboda haka wannan hadisi al-waqi'u yusaddiquhu, alwaƙi'u yusaddiquhu, abin da ya faru ya tabbatar da hadisin nan, ba ma mun bukatun waito shi, wanda ya nuna cewa she za a zo ana neman ilimi a rasa. To ba wa Allah nan cikin bai wadda Allah ya mishi kenan. Akwai wata fatawa da Ibn Salah, wanda ya mutu shekara 643 bayan hijirar manzo Allah alaihi salatu wassalam, cikin littafin shi Fatawi, aka tambaye shi mas'ala ta 57. Qala ba'duhum an Imam Malik radiyallahu anhu, yace wa'ansu suna, aka tambaye shi wa'ansu suna cewa game da Imam Malik annahu jama'a bayna sunnati wal hadith, ya hada ilimin sunna da ilimin hadith. Fa mal farq bayna sunna wal hadith? To shin menene bambancin a ce malamin sunna ko malamin hadith, me bambancin su? Ajaba radiyallahu anhu, shi Ibn Salah sai ya bada ansa, sai me yace? As-sunnatu ha huna ضد al-bid'ah. Da aka ce ya san sunna, ana nufin ya san sabanin bid'a. Wa qad yakunu al-insan min ahli al-hadith wa huwa mubtadi'un, domin lalle mutum yakan kasance daga mutanen hadisai, ma'abotan hadisai, wa huwa mubtadi'un, amma din bid'a ne, domin bai san yadda ake aiki da hadisin ba, bai ga ana yi ba, sai kawai ya ce ya ga hadisi zai aikata shi, daga nan sai ya aikato shi, wurin aikato shi kuma sai ya zama bid'a. Ashe duk hadisin da ba a san yadda ake aiki da shi ba sunna, da sunna shine aikin magabata da ya gudana, yin shi ma bid'a ne. Nan ne Maliki dauko cewa hadisan da aka rawaito in ba aiki akan shi to bid'a ne. Saboda ka yace Ibn Salah wa Malik radiyallahu anhu jama'a baina sunnatayn, ya hada tsakanin sunnan nan biyu. Fa kana aliman bi sunna, ai hadith, ya san sunnan hadith, wa mu'taqidan li sunna, kuma yayi imani ya yarda da sunnan aiki. Ai kana madhhabuhu madhhab ahli al-haqq, madhhabin shi madhhaba ne na ma'abotan gaskiya, min ghairi bid'atin, babu bid'a cikin madhhab na Malik. Wallahu a'lam, kuma Allah shi ya fi sani. Saboda haka wannan mazhab da babu bid'a a ciki, kuma ita ke kore bid'a. Duk bid'ar da ka sani yanzu ake faɗa kai, sai ka ga cewa ba ta cikin wani mazhabin Malik. Ashe mai son ya kori bid'a ba wai da hadisi kawai zai dogara ba, sai ya kuma dogara da sunna. Ya ce a magabata wa ya fara yi, wa ya riga yi.
sai an haɗa wayannan guda biyu, ba kawai riwaya ba ka fassara ta yadda kake so. Sannan duk malamin da ya kauce ma wannan to ba a dogara da shi a wannan mazhab da yake ba bid'a, wanda yace zai fassara hadisi da kanshi ba tare da ganin wayanda suka gabata ba to ba a yi. Saboda haka dai hukuncin sitta shawwal makaruhi ne. Me yasa yake makaruhi ne? Domin salaf ba su yi ba, kuma duk abin da salaf ba su yi ba ba sunna bane, bid'a ne. Allah ya shiryar da mu. Allahumma allif baina qulubina wa aslih ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.